kullun Najeriya ana samun mutane fasihai masu kaifin basira da hikimomi daban-daban. Kaga abin da na tura ma? Na gani zancen kenan kullum. Aini na haƙura. Ka san asarar da ne akan rashin tura kuɗin da wuri? Idan kana buƙatar saye da sayarwa ba tare da ka samu matsala a kasuwancinka ba, Kayi Bank shine mafita. Za ka iya biyan kuɗaɗe, za ka iya tura kuɗaɗe, za ka iya karɓar kuɗaɗe a duk inda kake a faɗin duniyar nan. Kai Alhaji Ibrahim, na ga sako wallahi. Ya shigo na gaya ma. Ta Kayi Bank za ka tura min kuɗin nan. Domin shi kadai ne wanda yake da nagartar gagara kutse. Kasancewa dukiyarku cikin aminci shine babban burinmu, tare da matakan da muka ɗauka na tsaro bisa tsarin artificial intelligence da kuma blockchain na zamani. Banki ɗaya tilo gagara kutse. Kayi Bank, farin cikin al'umma. Kayi Bank, don shiga duniyar zamani da gudanar da harkokinku cikin sauƙi.